sace zuciya Maryam kin ɗauki hankali na ba dan masani zai yi bada an haɗa mu aure. Kautar rabin jiki ne maganar ramuwar biki na ba dan matambayi zai yi bada sai mu kulla kyaure. Kyautar abin da zan miki ba zan faɗa ba sai dai ki ganni na miki ko baki so ba, kuma in za a kwanta ta miki sai in ban zo ba, tilas na hidimta miki ba zan gajiya ba. Yaushe na ganka daɗi nake ji a zuciyata, na zo gaban ka kunya nake ji sai na kasa furta. Kamshin jikinka in ya magani sai ka ba su rata, cikin yan maza ba zan maka kani ba, ba za su kai ba. Kin sani Maryama na hana a furta suna, ba zan boye miki sunan ki ba Maryam kina jikina. Kana faɗa bakin ciki ya kau dare da rana, ka iya furta sunana ba zan so ka bar faɗa ba. Shaukin san ki sani rauni yake kar na fara kuka, cikin zuciya ka zafi nake ji gefe na ta soka, dankin da san da shan so a raina har ya fara shuka, so ya shige ni ban yi shiri ba dan ban ma zata ba.